A Show. Shin a fannin kayayyaki ne ko tsala-tsalan takalman sawa masu tafiya daidai da zamani? Albishirinku samari da 'yan mata, domin kuwa kakarku ta yanke saƙa. A&U Shoes Collection sun shirya tsab domin fitar da kukunyar iyalai har ma da iyaye. Mun tanadi yadika daidai da zamani na alfarma gami da tsala-tsalan takalma da zamu saita ɗaurayar ku. Muna sai da ɗinkakkun kayayyaki na zamani wato ready-made wears irin su South, kaftan, shifka, babbar riga da sauransu. A&U Shoes Collection ba su tsaya a nan ba domin suna sai da haɗaɗɗun takalma kamar Sporting Sock, Blackson, Aquaba, Kwamashu da sauransu. Maza ku garzayo domin kwasar taku gara basar. Za a same mu a shago mai lamba 2 Aminu Street daura da Imam Plaza kasuwar Bacci Kaduna ko akan layukan karta kwana 0800 66 91 7884 ko kuma 0800 32 95 47. Ko a shafukansu na sada zumunta na Instagram, Twitter da Facebook @West Suleiman. A&U Shoes Collection za mu saita ɗaurayar ku da sutura na zamani har ma da takalma daidai da shigar taku. Sai kun zo.